saboda haka ya kaga nan duk a nan fa na gaya ma birni darci amma da kana can saboda Allah na kulle kai na kauye kulle na duka gona yake ce abin nan zancen da nake ga maki ai ka ni fa a yanzu duk uban da ya nemi in koma kauye to qur'ani ba masoyi na bane alquran makina ne ina ta abin da ta ga maka haba da Allah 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 sarki wallahi na bata ikon Allah kai a abokina a kai billahi lazi wallahi tallahi so da kike kaga ina zuwa ka tsaya ba kallon soyayya bane ba ruwan ka da bakin ciki ga abin da na gani ba ai kawai kaga bari kawai ke a'a ba abokina ai tun da na ga yadda tana ta hukun Allah sai shi ni da wannan kallon da kake wallahi ba kallon soyayya bane assalamu alaikum ai dan wallahi wannan kallon ba amma kuma dai menene mu da ma yan biya rima a sha kida a wallahi sai na tashi naje tun da daga kina kallo na kina dariya na sa ko nan kuma kin ga duka kwana na 13 da zuwa binnin wallahi ina kauye a kullun ina gona aboki ne jajibo ne ya kana binnin nan gashi yanzu daga zuwa na Allah ya sa na samu daidai na samu soyayya kuma Allah ya aka yi kika ji kina so na haka daga gani na akan hanya da Allah kin ga Allah karki bata abu bai Allah shi soyayya ko za ka kulla ba karka rusa na gode yar uwa na gode Allah ba mu tare Allah ba heki ga ba heki dai kidan da yayin da so na ba kaga ba irin wannan